Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa murabbina wa qurratu a'yunina Muhammadur Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله عنك فأصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي عمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد وما ستارن البركة من مكوا da kuwa fatan alkhairi, muna muku barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani, kamar kullum insha Allahu duk bayan ɗan lokaci muna ɗauke da surruka, kuma cikin ikon Allah muna gabatar da goron juma'a, wanda mun gabatar da goron juma'a a wannan gida mai tarin albarka. Yau a wannan juma'a muke ɗauke da goron juma'a da muka ba da suri a wannan gida. Muna ɗauke da sirri na juma'a ta 53. Mun ba da wannan sirri juma'a ta 53 a wannan gida mai tarin albarka. Juma'a 53 muna ba da sirri, kuma duk a matsayin goron juma'a. Saboda haka muna fatan ubangiji Allah ya kama mu, ya riƙa mu, ya dafa mana. Wannan sirri ne mai girman gaske, wanda wannan sirri yana da fa'ida, yana da amfani sosai wajen mutum babba ko ƙarami, yaro, mace ko budurwa, ainihin duka an gane abin da muke nufi. Mai aure da wadda ba ta da aure, to wannan sirri yana amfani sosai wajen samun kariya akan sharruka na maƙiya. Wanda duk yake so ainihin ubangiji Allah ya ainihin bayyana mashi maƙiyansa su fito, Allah ya sanya bakinsu ya kubuce, su ainihin yi bayani da kansu, ya gane maƙiyansa ne, to insha Allahu yana ainihin rubuta wannan sirri, ko kuma a dai bashi a ainihin wanda duk yake so ainihin ya gane maƙiyinsa suna tare da shi, yana so ya gane shi, to ya rubuta wannan sirri haka kamar da aka gan shi, sai ya rubuta ainihin sunansa, sai ya rubuta ainihin sunan mutunan, sai ya rubuta a gefen wannan hatimi. Za a ga inda aka sa ismuhu, sai a sa sunansa. Za a rubuta wannan hatimi kamar da aka gan shaka kafa ɗaya, sai a naɗe da laya, sai a naɗe shi da zare ya koma laya. Aka naɗe da zare ya koma laya, to insha Allah idan namiji ne ya ɗauko wannan layar ya jefa ta a cikin hularsa. Idan in zai fita ya ɗauko ta ya sanya ta a cikin hularsa, to insha Allahu ta'ala in dai ya ɗora ta a kan hularsa, to alfarma annabi sallallahu alaihi wasallama duk wani maƙiyinsa Allah zai daraja harshen shi, sai ya fito ya bayyana masa shi ma yana daga ciki. Idan mace ce, ita ma tana iya ainihin ɗauka wannan laya ta sanya ta a kallabinta. Za ta sanya ta a kallabi, in ta shirya ta komai ta ɗan daga kallabinta ta sanya ta, sai ta je duk inda za ta. In namiji ne kuma ya sanya a cikin hula, ya je duk inda za.
to insha Allah duk inda maƙiyanka yake in dai wannan layar tana tare da kai Allah zai bayyana maka shi saboda karancin lokaci kuma muke takaita a nan da fata mu mai juma'a lafiya Allah ya karɓa mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Masha Allah.